Bismillahir Rahmanir Rahim. A yau insha Allah zan faɗakar da iyaye mata musamman a lokacin da suke yin sallah. So da yawa zaka ga mata suna yin sallah kafansu a buɗe. Wanda duk wacce ta yi sallah kafanta a buɗe ba ta da sallah. Ana so mace ta sanya safa ta sanya hijabi har ƙasa. In ma ba ta saka safa ba, ya zama na cewa ba a ganin tafin kafanta. Saboda in mace ta yi sallah, abinda jumhurul ulama suka tafi akai, malamai mafi yawa sun tafi akan cewa ba ta da sallah. Wannan hadisi sun zo da yawa. Saboda haka mata mu lura sosai wajen yin sallah. Ku lura da wannan abun sosai, ya zama na cewa kuna rufe kafafuwanku. Ba wai zaki zo kina sallah kafanki a buɗe ba. Saboda haka wannan abu ne da yake yawo a yanzu, da yawa suna irin wannan abubuwan kuma suna da kan cewa suna da sallah. Saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon wa'inda in suka kalli gaskiya za su gyara, ya kuma sanya mu cikin bayansa na ƙwarai, ya sa mu cika da imani. Assalamu alaikum.